waye kasar gabe zaga ba a duk malaman kasar nan tamu. Ya zagi shehu ɗahir Bauchi da babanmu Kaulahi Barhamu. Bai kyale shehu Tijaninmu ba har ya gangaro gurin manzanmu. Dole Sunusi yau mu tabo shi, ya gane babu wai mun san shi. Mun san kuwarsa banda uban shi. Jaki kare gwanin iya haushi, Allah ya tarwatsa ka bakin sinanne. Dan Yahudawa ne duk da jaki na dutsen taishi. Tunda kare na manzan Allah sai mun taba ka sinanne la'ananne. Duk da jaki dutsen taishi don nan Allah ina babanka. Wasu suna kiran ka da shege dan nan sun san halin mamanka. Aikinka ne ya nuna alama, babu hali ka nuna ubanka. Babanka ɗan tasha ne shege, kuma ya haifi yaro shege. Arena malamai ya goge, Allah tsitsiya la tuge. Allah ka ɓata aiki na tsinanne. Dan Yahudawa